kuma kun yi wanka mari kuma na san wannan ya iya yanka to ba san muku gane ko ba a wasa muka ko ba idan ma tsarewa dangi ne ni na da suna idan har ka ga baba na nan an sha da rabona wasa wasa ne ruwa ga yar gora ne wanne ne gidan taron mata ne in dai taro ne babu mu ai suna ne Allah ya yi yayye da mashi ne kirki da hayye ta ku yayi wasu sun sake reshe sun kama yayye tumbaye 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 ta cikin duniya kowa tumbaye kamar wasa tumbaye Gabani da barmu daidai da fura da damu daidai da saki da jamu mun sha domin cikin mu aye kamun akan mu aye da ai mun cika shi